To wannan bidiyon na mutanen da suke shirin mallakar mota ne ko kuma in ma ka mallaki motar ka tsaya kallo wannan bidiyon saboda zai amfane ka. Mallakar mota yana tafar da ɗawainiya kala-kala, musamman idan yanzu kake shirin mallakar motar ka ta farko. Zaka fuskanci bambanci kala-kala, ba kamar ka je guri bane an kai ka a motar haya ka sallame shi 1000 2000 ka wuce ta ka sabgar. A'a, ita fa mallakar mota akwai ɗawainiya kala-kala take zuwa da ita. Dan haka a wannan bidiyon zan mana bayanin irin wannan ɗawainiyar da mota take zuwa da ita, ka shirya mata tun kafin ka mallaka ko kuma in ma ka mallaka ka san yadda zaka ka shirya mata tun kafin ta faru. Abu na farko shine documentation da registration. Ba ku a siyan mota a ƙasa wadda take da shugabanci ko ka dora ta akan hanya ko akan titi ka fara tafiya. Ba haka ake ba. Akwai ka'idoji da ake bi dan ai mata register. Abu na farko kafin ma mu kai ita kanta motar akwai driving license. Ya danganta daga kan 25,000 zuwa 30,000 abin da ya sama. Ya danganta ga irin jihar da kake da kuma irin wanda kake so a maka. Akwai na shekara 3 akwai na shekara 5. Zaka fara yin wannan. Sannan zaka biya inshora, sannan proof of ownership, sannan bayan nan in kana da tint a motar ka zaka yi tint permit. Na a jihar take da local government tax shi ma zaka siya, sannan zaka nemi parking permit. Duka zaka yi wa'annan abubuwan. Sai abu na biyu shine zuba mota mai. Ba zai yi ka tara kuɗi ka sai mota ba kuma ka zuba mata mai. Kamar sanda kana da taka motar bane, idan ka je guri ka sallami mai abun hawa 1000 2000 shikenan. A'a, idan fa a motar ka zaka iza mata man 5000 10,000, shi ma sai ka shirya wannan. Dole ne. Sai abu na uku wanda shine maintenance, jigo a mota kenan. Idan aka ce kana da motar ka Allah ya kiyaye inji ya buga, zaka iya siya yau ko gobe ko jibi. Yanzu misali injinan Toyota ko ƴan Hondojin da muke hawa, kowanne a cikin su ya haura miliyan 1, miliyan 1 500 abin da ya sama. Idan ka sai mota yau kana amfani da injin ta ya samu matsala zaka iya canzawa. Ya kamata ka zama cikin wannan shirin. Sannan sai abu na biyu, canja engine oil. Ya kamata ka dinga sa lissafin yi wa motar ka juye duk bayan wata 1 ko wata 2, duk da ya danganta akan yadda kake amfani da motar ka. Bakin mai mai kyau da lafiya, sannan ka sai oil filter, sannan ka biya makaniki ko kuma inda aka yi maka service aka canza maka engine oil din. Duk wayannan abubuwa idan ka hada su jimilla zaka iya kashe 50,000 ko sama da haka, ya danganta da irin motar. Sannan sai abu na gaba, brake pads. Wayannan abubuwa ne wayanda suke cinyewa a jikin mota, dole ya kamata ana duba su ana canja su, sai kai lissafin canza su. Sannan bayan nan akwai tayoyin mota. Wa ya ga maka tayoyi an sa su a mota ne har abada su mutu tare da motar? A'a, su ma ya danganta da irin amfanin da kake yi da motar. Lokaci zuwa lokaci ya kamata a ce kana canza su. Mafi karancin a cikin gari kake yawo shekara 1 ko shekara 2, ka je a duba tayoyinka a zare maka su a zuba maka sababbi, wanda anan ma lissafin kusan 200,000 ake yi ko sama da haka. Sai abu na gaba shine zamu cewa traffic violation da kuma haraji wanda ake yanka mutum, fines kenan. Wato sanda baka da mota yawon ka kake salin alam, ba wanda ya damu da kai, ba wanda yake ta kai. Idan ma motar haya kawo aka kama ko akan hanya sai dai ka dire ka tsaye da wata ka hau ka cigaba tafiyar ka. To fa idan ka mallaki motar ka ta kanka, idan jami'an tsaro da hukumomi a kanka yake, suna nan suna kula da kai. A'a, idan ka wuce traffic ne baka tsaya ba, idan ka bi one way ne, a'a idan ka kai overspeeding ne akan wasu titunan, duka za su iya kama kuma su yanka ma tara. Idan an yanka maka zaka iya biya ko iya kuɗin sayan motar ne da kai. Duk ya kamata ka shirya wannan. Dan haka da ƙarshe zan bada shawara, daga sanda kai shirin sayan mota ko kuma idan ka siya baka wannan shirin ba, ina mai baka shawara ka bude wannan account wanda zaka dinga dan jefa wani abu duk ƙarshen wata ko duk bayan kwanaki kaza. Ya danganta irin adadin samun ka, saboda irin wayannan ranakun sai mota sama da ka, saboda ita ma akwai kalubale da responsibility take zuwa da su wanda take bukata a kula da ita. Idan dai kai haka zaka ji dadin mota kuma zaka ji dadin hawa mota. Kar ka manta kai tagin wanda ya kamata ya wannan bidiyon ko kai sharing ma wanda ya kamata ya gani, sannan kai follow yana samun ilimi akan harkar mota da sauran bayanai. Wassalamu alaikum.